taurarwar mata, amincin Allah ya tabbata a gare ki. Na dade ina neman Indiza zo yin hange ki, kuma sai ga ki kina shakata ki kaɗai bakin kogi. Amma ya tabbata a gare ka, ya taurarin zuciyata. Na zo da kin karɓi saƙon zuciyar ki, wadda ya dade ina neman ta. Kura zan samun tabbacin haka? Tun na mallaka maka zuciyata. Na ku gode, tauraruwata. To amma in dai haka ne, to ki biyo ni, zan baki labarin zuciyata. Ni ma zan baka labarin zuciyata. Shikenan, kashi mutum.